Mafarkin haihuwar 'yan biyu. Mafarkin haihuwar 'yan biyu ma'ana tagwaye. Mafarki ne mai cike da bishara da alkhairi a cikin al'adu da dama, musamman a tsarin fassara na musulmi na al'ada. A mafi yawan lokuta, haihuwar 'yan biyu tana nuna biyuwar alkhairi ga mai mafarki. Misali, idan mutum yana jiran wani abu na arziki, mafarkin yana nuna nufin abin zai zo masa cikin sauƙi kuma fiye da yanda yake tsammani. Domin haihuwa a mafarki tana nufin sauke nauyi ko fita daga kunci. Haihuwa tagwaye tana nuna cewa matsalolin da suke damun mace za su kau, sannan farin ciki zai maye gurbinsu. Idan aka haifi mazaje biyu, yana nuna wani lokaci ga mai mafarki ko wasu kalubale da za su zo amma kuma za a shawo kansu. Idan aka haifi mata biyu, wannan ana ganin sa a matsayin ƙololuwar sa'a, buɗi da kwanciyar hankali ga mai mafarkin. Idan aka haifi mace da namiji, yana nuna daidaito a rayuwa ko kuma samun kuɗi da za su kashe a wurin wasu abubuwan jin daɗi. Idan mace tana da juna biyu, dama sai ta yi wannan mafarkin, galibi yana nuna fargaba ko tunani ne na abin da ke cikinta, ko kuma addu'ar Allah suke ta lafiya. Wani lokacin kuma yana zama manuniya cewa haihuwar za ta kasance cikin sauƙi. Idan budurwa ta yi wannan mafarkin ta haifi 'yan tagwaye ma'ana 'yan biyu, hakan yana nufin samun nasara ko karatu ko kasuwanci, kusantar lokacin aure ko kuma kusantar lokacin aure da miji na gari. Allah ya samu dace, albarkar annabi da alƙur'ani. Kar a manta a dinga mana subscription, sannan a taya mu yaɗawa. Mun gode.